ba. La ilaha illallah shi ana isa ka waliyullah. Tsarin auliya kujerar da rabbi ya baka, ya amina lauliya na din maka gani a sifarka. Aiki da ana yinka sirrin kansa ya baka, sai kawai za a yi saka shi yana kana rayuwa. La ilaha illallah shi ana isa ka waliyullah. Baba Khalifa wali ne Zuciya bata dirsa kila baba, matsayinka ya kai kai zuwa ba tare da jassadi ba. da zarar ka rike ta zuwa ruhin ka zai ziyarci shugaba, ba tare da zuwa ba da sirrin da ka ba mu ya ba. La ilaha illallah shi ana isa ka waliyullah. Sharifani na mahutu mai cikin zuciya mirino da gare da jinin annabi kai dalbariya, wallahi ni da kai na samu shaki saka bin biya, jin ku nake a cikin raina ya mai babbar rijiya. kai abu da kayan saka bashi sannan ka ce hadiya. A'a kallakar maya ne kai da kayan ma daya, da sani da ruhi na naku ne abubuwan zuciya, shagalar cewa Allah la zalu ba ya duniya. Ya malazi na sun kuya daga gunkuni na koya, mai kambun wilaya mun sallama ma cikin nu. La ilaha illallah shi isa ka waliyullah. Allah ya saka.